zai hana ka aure ni? Aure yarinya? Eh. La haula fi sha'at. Yanzu har an kai wannan yanayin? Ko daman shi yasa da kike fita zan laji ran nan wani yana faɗa miki wani suna. Ashe abin yana damun kike ma. Wai kisan boko. Kai. To yanzu ni aikin gane miki gobe. A'a baba gaskiya baka min sufa ba. In dai za a yi aure ne ba wani sufa a ciki. Inna Allah basirun bil ibadi. To haka ne. To tunda kin yi da kanki kika yi tunanin haka zan aure ki. Sai mu rufa juna asiri. Domin yanzu da yawa irin waɗanda kun yi ruwan ido a baya. Kun ɗauki duniya a tafin hannu. Ita kuma kullum ita sabuwa ce. Mu ne tsofaffi. Mu mutane 'yan adam. Mu ne tsofaffi amma duniya sabuwa ce. Kullum ita ɗin take. Babu ruwanta da kai. In ka dakata tata sai ka rasa turmin dakata ta. Yanzu kin gani ya mafi akasarin 'yan mata waɗanda suka yi karatu mai yawa idan suka ga yanzu kina da digiri wato sai ki ce ba za ki aure ɗan kakan da ko da yana da kuɗi yana da sana'a babba saboda kin raina karatunsa mafi akasarin abin da yake faruwa kenan akan 'yan mata yanzu kin gani to ko ni da kike ganin ina yin wannan gadin ai na yi ilimi ina kai ikon Allah lalle mun zo zamanin kisan boko kaga wani abu na ya kai Daga yau gidan nan ya zama mallakin ka. wannan gidan gaba daya Kwarai kuwa. mallaki na Eh. In ji babana ya ce in faɗa maka. to kai amma ko na ji daɗi Bari in je kasuwa in fara shirye-shirye ka sani ai. Sai Ai, na daidai. dawo. ai dole ne wannan gida ya zama mallaki na 10 da 10 zai dan gata na auri kisan boko